Mai shuga kuma oga, wai kuma mai shuga? Wato mai shuga wani ne wanda ya shahara a safarin miyagun kwayoyi, safarin ƙananan yara, yana sa su ana sayar da su a ƙasar waje. Kuma ya kanana ne. To kai sauri ka zo ka same yana gida, kai sauri yanzu. Kai sauri yana gida, kuma wanda ya shahara a gabanci. Gaskiya mai shuga ya shahara wannan hali sosai. Mu jami'an 'yan sanda ne mun zo bincike ne akan mutuwar Idris. Hello? Mai shuga? Da muka faɗa ma mu jami'an 'yan sanda ne mun zo bincike ne akan mutuwar Idris. Amma shi Idris kun taba jin yayi rigima da wani ko kuma ya ce sai ya kashe shi kuma sai ya masa wani abu? Gaskiya tun da muke mun taba da Idris sai faɗa. Kaji kaman ka ce mun sa memory a cikin wannan gawar ko? Yes sir, haka dai. Wato iya sunan mai shuga ake ji da kuma ganin motarsa. Sai da har yanzu ba wanda ya taba ganin mai shuga a gari. Mu jami'an 'yan sanda ne mun zo bincike ne dan game da mutuwar ɗanka da aka kashe wato Idris. Sai dai ni irin ka yan daba ba sa ban umarni in kana magana ne da DSP Musa Ramlo. Girma ne ya hukunci wanda ne mai shuga. Ba ta yi a kashe shi mai gida. Yawwa oga, ni ban yarda da mutumin nan da muka je gidan shi binciken akan mutuwar ɗansa ba. To me yasa ka faɗa haka? Wato ga abin da yasa lokacin da muka je gidansa muna masa tambayoyi fuskarsa a murmushi yake. Suna ya ɓaci kenan. Ba da wutan na ya ɓaci. Tabbas sai da ku bidiyon nan shi na lokacin da kuke bin shi da gudu ne ya cire yan katin nan. Ba wani yan katin musamman ba cikin shi. Oke ka je mana mai barin wajen ka. Da mu zo ne bincike. Hello girma. Ta ya za a ce uba da sa hannunsa a mutuwar kansa?